ne ban rasa kodai ba, ya zan yi ne da suna ga duniya kai kada take duba. Na akwai lalura cikin jikina bai wuce gauna ba, soyayya da nufi watakila ba haka za ka zo nan ba. Tamkar ana kafi in ka kama so bai san wata kara ba, zai kama zuciya ya fi jijiya ma ba zai tsaya nan ba. Masoyiya ta ke ce jinin jikina, na rasa ke to zan zauce ji lafazina. Komai nake bida don ke ce dare da rana, ba a zuga ne don yan barki babu ruwana. Soyayya gurin zama ya zauna a zuciya na, ni ba ni san ki ya dama na mu rike juna. Karke bari in shiga damuwa tun da suna da haɗari, ke nake ambato kawai in na zauna wuri-wuri. Ni da ke mai yana kawar ba ki sanya na garari, na ga daga martaba da miya bai wuce ma gigishiri. Duka mai so akwai jarabta gare shi kowanne lokaci, dandanar so idan ta fara masu ya ita ce ma mahaukaci. Babu komai ga duka mai yin so hakuri ne hakikaci, tun da ma duniyar ta Allah zamanta ba ma da tabbaci. Kai kana son wani yana son ka kaji so mai kula fici, kar da ruɗe na zuciya ya zuga mu mafita ya ci. So akwai damuwa yadda Allah ya so haka za ya yi min. Na gode.